ne wuce su to ba za mu kuma wanda abinci tashin gada sun ka sa to ya ji tsawo to ga naira 10,000 ku kara kada ku wanda ne gani ya ce da ki ko to da ya ga gani ya kawo sara abu shaka ya dai mai gane ku raba in so da ku a aje daya sai a fashi a kai haka ka ga haka naira dubu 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 kawo naira dubu naira dubu Allah ba da sa'a ai kun kwashe in kana da yarinya yau za a yi mata bugun za a dan sai kodin da ruci ai iskanci to ni ba burge ni ba ha naira 10,000 ni kamar Umaru shago Umaru wanga dambe ya kamata ba haka aka yi ne ba wai ya an kai Umaru kan lalace ne na sani wallahi ya an kai Umaru ba shi a take dambe an da hankali a kai wallahi babu hankali ko da abin da wani ya san babu hankali ga amma dai motar ga taiwaye ce a shan ruwa dama na haɗa muku wallahi bacci da sai ya ci uba ne to Umaru shago in ya yi kyau 10,000 in bai yi kyau ba 5,000 kai wallahi kowa ya yi good fight don da malam Umaru an samu matsala inda ba a riƙe ba wallahi da malam Umaru zai je down malam Umaru will touch ground kai la ilaha illallah ko kai kalama tsaya ya ce ka tsaya wallahi ya kawo shi a basu ruwa a sa ruwa to Allah ya rabe yana kwanin na kan mai da kada ba ku da na kai na dawo da ni da shi da Allah ko da Allah mun nan aka shi da shi da Aminu da gasu to cikin ganda ake jaye ko haka ne gasu da ana bala'i kai uwan dan kwata hitabansu ka rabu da duk abin da an ka ɗauka wani tahiyar ka babu na ɗauka su ba a ɗauka kan a ce suna a ce ni ce ka ake yi ba su ne cikin da ake ina ɗaya yalo sikido a ta wasi kala yana iya bulo ba da nan da yalo da wa to shi ke Allah ya ba da sa'a
babu wani ya buge ka na ya buge ka nan muna da sauran turmi guda idan kai Malam Umaru na kai yawan sika za ka taila yana ɗan bula kuma yawan sika za a aika ka yawa a tashi iskanci ne wani a sharuwa ne ina kaddara a su sharuwa ina kaddara ina shagon shago ina umaru ina shagon shago ina umaru ina shagon shago kai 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 wallahi tallahi suna buguwa kaddara ya kai attack kaddara shi ne attack yau kaddara ya ce wallahi ni da kai aljana ya sai wani ya kashe wani cikin nan da ake ajaye kai kaddara nan ne kaddara ya ce na rinke da Allah aljana ya yau Allah haka yau ko ni ko kai sai wani ya kashe wani to ina ba haka Umaru ina shagon a'a to wannan gaba ya yi ku kewaya ku samu wani abu kun burge arewa ka burge kukurwa da wanda ma bai gurwa da bai arewa yanzu abinda za a yi ku ku samu wani abu ku to in biya ku da komi an ka samu a gami a zo na muraba zan ƙara 10,000 cikin araba to kai wani kai ta ya ta wani wallahi babu da ɗan da na rike da Allah baban ka ya samu umar saboda wancan umaru ni ma na samu ɗana umaru saboda wancan umaru to ya kamata shagon da ta ci umaru ya kamata ka ji abin da na gama shagon da ya ishe mu ka ci umaru arewa da su ganin abinci gare ka bahago ne da bahago kai shagon washa yau wasiƙa ya ce wallahi bai zuwa lahira wasiƙa ba zuwa lahira ya ce yau wasiƙa yana nan duniya kai ko ka mance irin bugun da ka kada wasiƙa ni dai na ce kakka ba da lamuni yau wallahi yau kakka ba da lamuni in shege na ai doku in dai shege na ai babu lamuni yau wallahi wasiƙa yau ba a ba da lamuni wallahi ina kosila ina wannan sakwara ka naɗa hannunka kai ma ka naɗa hannunka kai ka zo ka kama shi kai aminu ya ƙi barin ka shiga wallahi an kai ƙarshe to ku kai ku samu wani abu ku to ga 10,000 a raba kowai dambe
Saka
yana yi sai ka daure yana yi za ka ci ubanka